Kamar yadda muka yi bayani a wancan lokacin, shine wato shi business wani abu ne wanda yake buƙatar wato abubuwa guda biyu. Na farko yana buƙatar mindset, na biyu yana buƙatar skill set. So a wancan satin mun yi maganar ɗaya daga cikin mindset wanda ya kamata a ce mutum ya samu. Duk wanda bai kalli bidiyon ba, na gani zai iya zuwa ya je ya kalla. Sai mindset na biyu wanda duk wani mutum wanda yake business ya kamata a ce ya tasirantu da shi, shine me? Ya san cewa failure leads to success. Me wannan yake nufi? Zai yi wahala ka ga mutumin da ya samu nasara a kasuwanci wanda bai taɓa samun asara ba, ko kuma bai taɓa faɗuwa ba a wannan kasuwancin nasa. Dole ne ka san cewa idan kana yin kasuwanci, ka san cewa wato dole akwai wasu darussa wanda ya kamata a ce ka koya. Kuma ita kasuwa, darasin da ake koya a kanta baya zuwa ne a cikin littafi. Dole ne darasin da ake koya a kasuwa shine ta hanyar failure, wato ma'ana ka yi abu, wannan abun ya ƙi samun nasara, to ta haka ne za ka koya cewa wannan abun, na yi abu kaza bai bani nasara ba, to bara in canza in yi wani abu wanda zai bani nasara akan abin da nake yi. Abin da ke hana mutane da dama fara kasuwanci shine me? Shine wato abin da ake cewa fear of failure. Da dama daga cikin mutane abin da ke hana su fara kasuwanci shine me? Shine tsoron asara ko kuma tsoron faɗuwa. So idan kana da wannan tunanin, so dole ne ka ga cewa ka kasa ci gaba a kasuwancin naka. Saboda babu wani kasuwanci wanda za ka fara shi a ce baka fuskanci ƙalubale ba. Ƙalubale za su taso maka wanda baka san da su ba, wanda sai ana tafiya za ka fahimce su, za ka san su. To amma ta hanya ɗaya da za ka rage asarar da za ka yi a kasuwanci shine me? Shine ta hanyar koyan darasi waɗanda suka bi wannan hanyar kasuwancin naka, ka je ka nemi darasi a wurinsu, su sa ka a hanya. Ta haka ne wato za ka rage asarar da za ka samu a kasuwanci. Kada ka ɗauka cewa wato yau, ko kuma idan ka fara kasuwanci yau, ko wata ɗaya, ko bayan shekara ɗaya za ka samu abin da kake so a kasuwanci. Shi kasuwanci ba haka bane. Kamar mutum ne wanda yake koyon keke. Dole ne idan kana koyon keke, lokacin da ka fara koyon keke, lokacin da ka hau keken nan za ka faɗi. In ka faɗi za ka ji ciwo ma wani lokaci. Sai ka ta gwadawa ne, ka ta gwadawa, wanda har ka zo har ka iya balancing akan keken nan, har ka iya tuƙa keken nan ya tafi. Amma lokaci ɗaya idan baka taɓa tuƙa keke ba, ba zai yiwu a ce lokaci ɗaya kawai ka hau shi ka tafi ba. To kamar haka kasuwanci yake. Dole ne sai ka fara da tatata tukunna ka fara rarrafe, daga rarrafe ka zo ka fara tsayuwa, daga tsayuwa ka fara tafiya. Kamar dai yanda yaro yake koyon tafiya, ba daga an haifi yaro bane zai zo ya koyi tafiya. Dole sai ya fara a hankali, daga zama ya koyi rarrafe, daga rarrafe ya koyi tsayuwa, daga tsayuwa ya koyi tafiya, daga tafiya wata rana ma har ka ganshi har gudu ma yana yi. To kamar haka kasuwanci yake. Saboda haka ita failure ka ɗauke ta a matsayin learning experience. Learning experience.
ba za ka taɓa samun nasara a kasuwanci ba tare da ka fuskanci ƙalubale ba. Dole ne sai ka fuskanci ƙalubale. Wannan duk mutumin da zai fara kasuwanci ya kamata ya san wannan. Kawai ta hanyar da za ka rage wannan ƙalubalen da za ka fuskanta ta hanyar karanta labarurruka na 'yan kasuwa wanda suka shuɗe kafin ka. Shine kawai zai baka ƙwarin gwiwa da kuma ya baka irin hanyoyin da suka bi suka samu nasara a kasuwancinsu. Wannan dole ne ka ɗauka cewa idan yau baka samu abin da kake so ba, ka ɗauki wannan abin a matsayin darasi. Mutumin da kawai ba zai sami nasara a kasuwa ba shine mutumin da baya ɗaukan darasi. Kullum abubuwa za su ta faruwa da shi amma kuma ba zai ɗauki izina ba zai ɗauki darasi ba a wannan abu. Duk abin da ya faru da kai, to kada ka bari wannan abun kuma a ce ya ƙara maimaituwa da kai. Ka ɗauki darasi gaba, ka ɗauki hanyar gyara, ka gyara wannan abun yanda wannan kuskuren da kai ba za ka ƙara maimaitawa ba. Wannan mindset ɗin dole ne ɗan kasuwa ya san da shi kuma ya ƙoƙari ya saka shi a cikin ƙwaƙwalwar shi in dai yana so ya sami nasara a kasuwancinsa.